أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين ينقوى مسلمي بركة مدى حدوى أشكي وننفيلي نامومي البركة ونمكي قباتة الدروس أشكي الدين المسلمي kamar yadda aka sani dai muna cikin bayani kan martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da falala da Allah ya bashi da kuma martaba da falala da Allah ya ba sahabbansa mabiyansa da yanda Allah ya sifanta su a cikin alqur'ani mai girma to muna nan a cikin wannan darasi yau zamu tashi a cikin wato suratul tauba dai kamar yadda muka saba wato aya ta 47 wato zamu tashi insha Allah rabbi yan kwa musulmi kullun kafin mu ci gaba mukan jawo wato hankalin mutane zuwa ga littafin Allah shine alqur'ani qur'anin sa mu dube shi daga bakaran sa zuwa nasin sa yan uwa babu surkulle babu sabani babu mummunar aya babu a ce wannan mai kyau ce wannan mummuna babu a ce wannan ruwaya mummuna ce wannan mai kyau babu a ce wannan sahihiya ce wannan ba sahihiya ba alqur'anu huwal haqqu min indi rabbina alqur'ani shine gaskiya ne kurun daga wajen ubangijinmu babu wannan shiririta babu wannan tababa shi yasa idan dan uwa musulmi na duniya suka hadu akan alqur'ani ba za ka ji sun yi fada ba za su zama ruhama'u bainahum sun zama wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu dan uwa musulmi ajiya ma an turo mini wani binan video wanda ya nuna wasu bayin Allah suna kira babu sunni babu shi'i babu wahabi babu dariqi musulunci guda ɗaya ne wasu larabawa daga suna wannan kira din da aka turo min wannan wato wannan shine gaskiyar al'amari mu daina kashe junanmu mu daina zage-zage alqur'ani kulura ɗan uwa musulmi Allah shi kaɗai ne babu nabiyunsa kuma wanda yaje wana masa nabiyu ya zama kafiri ya zama mushriki ku dubi alqur'anin sa duk duniya gabar da yamma kudu da arewa da mu da aljanu alqur'anin nan guda ɗaya ne babu nabiyunsa shi ma wanda yaje wana masa nabiyu wallahi kaman ya jona wa Allah nabiyu ne sannan ku dubi Kaaba guda ɗaya ce don a nuna mana duk wanda yake riba wannan ganganci ne kuma zai gamu da Allah subhanahu wataala wato ku dubi yanda aka saje Kaaba guda daya idan kun kafa kungiyoyi daban-daban ko sun kai miliyan wannan kafura a wajen wannan kafura a wajen dole dai in kun zo sallah za ku duba ina za ku duba al-qibla ita ce Kaaba ita ce Masjidul Haram ku yi sallah kaga an yi ba ai ba kenan yan uwa musulmi ku dubi annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya aiko annabi guda daya shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai aiko annabin sunni daban annabi shi'i daban annabin kawari daban annabi rawafid daban annabi tariqi daban annabi izali daban annabi wahabi daban a sai dauko annabi mai yanda Allah shi yake kadai alqibla ita kadai annabi Muhammadu shi kadai wato dan uwa musulmi qur'ani shi kadai wannan duka ba a so a jona musu na biyu dan uwa musulmi don haka ashe kenan ɗan uwa musulmi qur'ani zamu koma sai mu huta da wahalan da ake yi yau mutane sun koma suna ta haushi da juna kamar karnuka ɗan uwa musulmi wannan ruwayoyi idan ba a rubu da su ba za a rubu da fada ba idan ba a dawo cikin alqur'ani ba kan musulmin duniya ba zai hadu ba an dinga kashe-kashe da ake cikin nan yanzu kenan ɗan uwa musulmi Allah ubangiji ya mana agaji Allah ya taimake mu to kamar yadda Ibrahim sallallahu alaihi karanta mana wannan aya ta da 47 suratul tauba menene Allah yace mana na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا
وَقِيلَ قَعُدُوا مَعَ الْقَاعِدِينَ Allah subhanahu wa ta'ala ya maida matani ga waɗannan da suka yi munafurci zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce ya rasulullahi law na'lamu qitalan wato lattaba'ana inda mun son wato mun yi training yaki mun shirya mun yi tattali domin yakin nan aida mun bi kojin yakin nan Allah ya ce ƙarya suke annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama walau aradul khuruja da sun yi niyya sun yi nufin fita zuwa ga wannan yaki da kafin tin yakin ya zo a tafi la adulahu udda da sun shirya masa shiryawa dan kuwa musulmi walakin karihallahum bi'atakum sai dai Allah ne yake hutan su Allah ya zaunar da su fa sabbaqahum ya zaunar da su yasa suka yi nauyi suka ki huta wajen yakin nan wa qila a'udu aka ce da su ku zauna mu alqa'idina tare da mazauna gida tsofaffi yara guragu wato marasa lafiya ku je ku zauna lafiya ku kalau kuma don ku zauna ku yi zubi inji Allah subhanahu wa ta'ala yace law kharaju fiikum ما زادوكم إلا خبالا ولا أوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين الله يكاو لو الله يتقار ما دفسك تبا يا رسول الله لو خرجوا فيكم da sun fita cikin gojen wannan yaki idan kun je fagen dagan ma za dukun ba abinda za su kara muku illa khabalan sai dai barna wato su lalata fagen dagan nan har kafure su samu su ci ku a yaki kuma wala awdahu khilalakum da sun bata tsakaninku da sun fada wayennan da wayennan fitina a tsakaninku wato da an lalata muku fagen dakin inda sun fita inda ba ku samu nasara ba kuma yabuguna kumul fitina su nema muku fitina a tsakaninku a ce kai yanzu zaka biyo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama kana gani babanka a cikin fagen arna kace zaka dauko makami za ku yaki da shi to da ire-iren wannan zuga da sun bata hanna da sun bata kulwan wasu mu'minin sun sa musu shakka a cikin addinin musulunci a wannan yaki dan kuwa musulmi to shi yasa Allah ya ce law kharaju fiikum da sun fita cikin gojen wannan yakin ma za dukun da ba za su kare ku da komai ba illa khabalan sai dai barna da bata tsakani wala awdahu khilalakum da sun bata tsakanin ku yabuguna kumul fitna ta su ta nema muku fitina suna hada fitina da wannan da wannan kai wa fiikum a cikin ku ma sama'una lahum akwai masu zuwa don su saurara su je su gaya wa nan mudafuke wallahu Allah alimun masani ne biz zalimin da azzalumai wadanda manzon Allah da sahabbai na ƙorai suka tafi yaki su suka ki su kai munafurci suka zauna a gida sun yi zalunci to Allah yana sone da wayennan azzalumai zai kama su Allah ya ce laqad tagawul fitnata min qablu wa qallabu lakal umura hatta jaa al haqq wa zahara amrullahi wa hum karihun ya rasulullahi kutuna mana laqad tagawul fitnata min qablu ai sun tada fitina hakika sun ne tada fitina min qablu kafin wannan yakin da suka zo suka yi wannan munafurci wa qallabu lakal umura nan da nan suka canza maka al'amari ka shirya fagen dada ka shirya yanda za a je a yaki munafukan nan suka shiga suka juyi al'amarin nan hatta ja al haqq suka yanka dinga munafurcin nan hatta ja al haqq har gaskiya ta zo maka Allah ya kawo maka taimako wa zahara amrullahi al'amarin Allah ya samu rinjaye addinin Allah wa zahara dinullahi addinin Allah ya samu rinjaye wa hum karihuna alhali ba sa so sun yi su bata wannan Allah ya kawo nasara addinin musulunci ya daukaka sahabbai annabi sallallahu alaihi wasallam suka daukaka aka samu rinjaye wa hum karihuna alhali su ku kamu da bukin nan ba sa so wayannan fa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai daga cikin su ma wa minhum may yaqulu udalli may yaqulu udalli ولا تفتني يتي ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين ما يتامن وانا آير ومنهم من يقول أذلي ولا تفتني
ولا تفتن لو كنت دغ فرقو ابراهيم منا ومنهم من يقول ذلي ولا تفتني الا في الفتنه سقطوا يتي منا وان جهنم لمحيطه بالكافرين ومنهم ايوه من المنافقين دغ سيكين وين منافق يا رسول الله من يقول ذلي اكوي مي تيوا النبي ذلي كمني اذني كان تفيا ina da larura ina da kaza wala taftini ai wala tukrifni karka tilastani annabi sallallahu alaihi wasallama shi wala taftini karka tilastani zuwa yakin nan ina da larura Allah yace ƙarya suke ala ku saurara fil fitinati sabaqu masu irin wannan halaye na munafurci a cikin fitina suka fada kin su zuwa yakin nan ai annan ne suka fada fitina domin wa inna jahannama lalle wutar jahannama la muhitatun mi kewayo wace bil kafiri ne ga kafirai babu yanda za su futa a cikin ta ashe kin zuwa yaki da gangan kabar annabi ko ku gudo ku bar annabi wato zai kai mutum ga kafirci idan ba Allah ya karbi tuba ba dan uwa musulmi sune fa munafiqan nan in tusibka hasanatun tasuuhum yace mana wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qabl yace wa yatawallaw wa hum farihun Allah subhanahu wa ta'ala ya munafiqan nan fa sune suna tare da ku amma in tusibka hasanatun idan abu mai kyau ya same ku kuka samu lafiya kuka samu cin nasara akan kafire kuka samu ganima tasuqukum wannan abun sai ya bata musu rai malan suna bakin ciki wa in tusibuka musibatun idan wani musiba ya same ka ya rasulullahi yakin ka ya kare kafire suka samu nasara akan ku ko kuka fada cikin wata musiba dan uwa musulmi ya kulu su wayannan munafikai sai su ce mu kan Allah ya taimake mu kafin ma su fita mu kadi akazana amrana min qablu mun riki al'amarin mutum farko mun yanke hukunci dama ba za mu bi ba ba za mu bi su yakin nan ba za mu je tare da su ba gashi Allah ya taimake mu mun zauna a gida gashi sun je sun gamu da musiba wa yatawallahu suna juya baya wa hum farihuna suna farin ciki da abun da ya same ka ya rasulullahi kai da sahabbanka na wannan musiba din kaji shi annin munafikai wayannan fa suna tare da majalisan annabi sallallahu alaihi wasallama amma Allah bai kama sunan kowa ba ya bar su wanda ya tuba Allah ya karbi tuban sa wanda bai tuba ba idan ya koma ga Allah da wannan hali wutan jahannama ita ce makoman sa Allah yace kul lan yusibana وَلَن يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا يَتِي مَنَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ قُلْ فَقَدْ مَجِئْنَا وَإِنَّ مُنَافِقَ يَا رَسُولَ اللَّهِ kace lan yusibana mu annabi da sahabaina mabiya bayana babu abinda zai same mu illa ma kataba Allahu lana sai abinda Allah ya rubuta mana abun nan mai kyau ne marar kyau ne duk abinda huga ya same mu to Allah ne ya rubuta mana dalili huwa maulana shi ya halucce mu huwa maulana shi ne abun bautan mu huwa maulana shi yake azurta mu huwa maulana shi yake ba mu lafiya huwa maulana shi yake dora mana rashin lafiya kai duk in kaga alheri ko ba alheri ba ya same mu to abinda Allah ubangijin mu ne ya rubuta mana wa ala llahi dama abisa ga Allah kadai ai ake so fal yatawakkalul mu'minuna mu'minai su ci gaba da dogaro kikkiawa abu kashiga mummunan abu kashiga ka dogara ga Allah inji Allah subhanahu wa ta'ala yace kul hal tarabbasuna bina kul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn yace mana wa nahnu natarabbasu bikum ay yusibakum Allahu bi'adabin min 'indih أي يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون قل النبي محمد صلى الله عليه وسلم باوان الله
wato bawan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a addini shi bai fada sai an ce yace sannan yace dan kuwa musulmi ashe duk wanda yace Annabi ya kawo wasu maganganu wajen Qur'ani kuma yace addini ne wanda yayi Annabi kariya kawai yanke Allah yace kul ka fada musu Annabi Muhammad hal tarabbasuna bina hal ma'ana istifhami manfi ba abinda kuke jira mana ya same mu kun munafukai da kuke mana mugun nufi illa ihdal husnayni sai dayan kyawawan abubuwa guda biyu imman nasaru wal ganimatu abish shahada ko dai mu samu ganima mu ci nasara mu samu ganima mu ci nasara akan kafirai ko kuwa mu shahada mu tafi aljanna duk inda ta juya wato baya ne inji Allah subhanahu wataala ashe mugun nufin da kuke jira mana annabi ka gaya musu a munafikan nan mu fatan da kuke mana ko musifa ta same mu ko karyewan yaki ko abubuwa ba abunda kuke dako mana kuke jira mana kuke mana fata wannan mugun addu'an naku mu illa idan husnayn sai dayan kyawawan guda biyu ba dai kuna so yakin mu ya kare aka kashe mu a wajen yaki to aljanna muka yi idan ku kuka ci nasara mu samu ganima wa nahnu mu kuma annabi da mu da mutane na natarabbasu bikum muna jira muku ne an yusibakumullahu bi'adabin Allah ya samar muku ya kama ku bi'adabin wanda wata irin azaba min indihi daga wajen sa ya dora muku wata annoba ko wani musiba ta same ku au bi aidina ko da hannayenmu to kuban mu tusassare ku mu je mu gama da ku inji Allah subhanahu wata'ala saboda haka fatarabbasu ku je ku jira a irin wannan hali inna ma'akumuwa muna nan tare da ku mutarabbisuna muma muna jira muku wannan hali da kuke jira ko yace kul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum yace mana innakum kuntum qauman fasiqin kul annabi muhammadu ka fada musu anfiqu ku je ku ciyar da dukiyanku taw'an akan kuna so don biyayya aw karahan ko ku ciyar akan dole don kar a zage ku lan yutaqabbala minkum ko kun ciyar Allah ba zai karba muku ba ashe jan uwa musulmi kai sadaka ma Allah ya karbe ta ba karamar gata bane ga wasu ko sun ciyar suna so ko an sa su dole suka ciyar lan yutaqabbala minkum Allah ba zai karba muku ciyar wannan ba meye dalili innakum lalle ku kuntum kun kasance kauman mutane ne fasiqina fasiqai dan kuwa musulmi kun ji yanda Allah ya sifanta su gashi addinin musulunci ya yadda a nemi taimako a ciyar da marasa karfi addinin musulunci ya yadda a nemi taimako a taimakawa sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallama addinin musulunci bai tafiya sai da kudi addinin musulunci bai tafiya sai da kudi yaki bai yiwuwa sai da makami sai da kudi dan kuwa musulmi Allah ya ce wa aiddu lahum mastata'tum min quwwati yau inda ba in ba yaki zamu je ba to dole ne akan mu tara kudi mu nemi hanyar da addinin musulunci zai gudana dan uwa musulmi don haka addinin musulunci bai tafiya sai da neman taimako ku dubi yakin da ake zuwa sai manzon Allah ya hawo minbari ya nemi taimako don a ciyar da sojoji marasa karfi wanda ba su da makamai a basu har ma lokacin da ya hawo minbari yana raba abinda aka tara na taimakon fi sabilillahi da Allah ya ce musu wa anfiqu fi sabilillahi jahidu bi amwalikum wa anfusikum addinin musulunci in ba ga jahilin addini ba bai tafiya sai da kudi sai da kudi idan ba kudi ba inda za ku iya yi musamman azab kai tun zamanin manzon Allah balle zamani yau din nan kan kwa musulmi mota zaka shiga sai da kudi ina zaka je sai da kudi in wa abi ka je sai ka ci abinci in miye ma dai dole sai an kashe kudi don haka manzon Allah majalisarsa annabi da kansa yake hawa minbari yace wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahlukati don haka addinin musulunci bai tafiya sai da neman taimako sai da neman kudi hanyar da za a biya daukaka addinin musulunci ai ga gidauniyoyi nan wannan ya gabatar da nasar gidauna kowace kungiya ta gabatar da nata tana nema za ta gina makaranta wannan gida ma ta ne wannan kungiya ma ta gabatar za ta gina a wasu ga jami'a za su gina suna neman taimako wannan duka ba neman taimako bane na kaddamar da addinin musulunci addinin musulunci bai tafiya sai da kudi addinin musulunci sai da neman taimako mu kuma yanzu muka fara neman taimako mu ciyar da addinin musulunci gaba ba mu tsoron zargi wala na khahu laumata laimi ba mu tsoron zargin mai zargi wanda zai bayar ya bayar domin Allah wanda zai hana ya hana
dan uwa musulmi ashe kajima ko kun bayar sai in kun bayar domin Allah idan ba haka ba Allah yace lan yutaqabbala minkum Allah ba bazai karba muku ba ai taimaka wannan ba karamin al'amari bane yace wa ma mana'ahum an tuqbala mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah na'am illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salat wa la ya دون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون الله يتي سبحانه وتعالى وما منعهم با ابن دا يهانا سو سو وئنن منافقين ماسو irin wannan hali an tuqbala minhum nafaqatuhum a karba musu sadakokin su malam kun ji in babu bada sadaka babu taimakawa addinin musulunci ai gurgun cewa dai illa annahum kafaru billahi sai don sun kafirta da Allah wa bi rasulihi sun kafirta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama munafiki ko ya bada sadaka Allah ya ce ba a santa don zaka gansu wala ya atuna salata ba sa zuwa ga sallah idan an kira sallah illa wa hum kusala sai suna kusala wato masu kasala sallah ba a wasa da ita ba a mata kasala yin kasala da tsaye da sallah da zuwa sallah in an kira sallah aiki ne na munafikai kai wala yunfiquna ba sa ma ci yadda dukiyansu in annabi ya ce su taimaka domin Allah illa wa hum karihuna sai face dole don kar a ce ba su bayar ba in ji Allah subhanahu wataala ashe addinin musulunci bai tafiya sai da bada taimako sai da bada kudi sai da bada sadaka ku dubi manzon Allah ya minbari bayan ya ce ku taimaka jahidu bi amwalikum wa anfusikum sahabbansa suka tara kudi yazo yana rarrabawa sojoji wanda bai da makami a bashi wanda bai da abin da zai ajiye a gida a bashi ga karfi bai da komi annabi yazo yana rabawa har ma da ya riba ya kare sai wasu garke suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ya basu yace Allah annabi sallallahu alaihi wasallama yace ku yi hakuri la ajidu ma minene la ajidu babana samun abunda zan ciyar da ku wanda zan ba ku ya riga ya kare wa'annan mutane da basu samu ba wata wallahu wato ainuhu tafidu min ad-dami sai suka juya alhali suna kuka dun basu samu ba inji Allah me yasa suke kuka Allah sai hazanan don bakin cikin Allah ji duma yunfiquna basu samu abinda za a ciyar da su a taimaka musu a basu makami a basu abinda za su aje wa iyalansu don su fiyaki basu koma suna kuka to in babu kudi yaya za a yi wannan dan kwa musulmi don haka Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum tu'jibka na fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allah يعذبهم بها في الحياة الدنيا نعم وتزهق أنفسهم وهم كافرون فلا تؤجبك أموالهم إذن وإن تمتاني كذلك ينسو جاء بند سكي تكي باك شيء آوى الله أكبر ولا أولادهم كو ينسو باك شيء آوى إنما يريد الله ألا يناسوني liyu addibahun ya azabtar da su biha a cikin wannan harka ta dukiya ko ta ƴaƴa da duk abin da suka samu fil hayatid dunya ana rayuwar duniya kuma Allah na so ne watazafaqa anfusuhum ay wa tasraja anfusuhum ransu ya fice su mutu wa hum kafirun halin su kenan wa hum kafiruna alhali suna kafire wato wa hum kafiruna ha wal wawu wawul hali hum dhamirun munfasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'i wato mubtada'un wato wal mimu alamatul jam'i kafiruna khabaru mubtada'i marfu'un wato bi marfu'un wato bil wawi dai ko aywa marfu'un bil wawi annahu jam'un muzakkarun salimun wan nun zidat iwadan anit tanwini alladhi fil ismil mufradi idan walaywa idan ismil mufradi ne za a ce wa huwa kafirun shine ake yasa ake cewa wan nun zidat iwadan fil ismi alladhi fil ismil mufradi a ce wa hum kafiruna wa jumlatu min al mubtada'i wal khabari fi mahalli nasabi halun ay wa hum kafiruna za su muturan su ya fute al hali suna kafirai
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون ويحلفون بالله ذاك جيسوس نارين سواد الله النبي صلى الله عليه وسلم أتكين مجلسك أتكين صحابيك إنهم لمنكم للسوسنا تاريدكو ثم سوء إيماني أي سنة تاريدكو أي النبي صلى الله عليه وسلم غاشي wama hum minkum Allah sai kariya suke yi ba sa cikin ku munafiki ne ya kawo su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walakinnahum sai dai su mutane ne kaumun mutane ne yafraquna ai wato ya khafuna mutane ne masu tsoro suna tsoro a ce karar malam mutane ne masu tsoro shine ma'anar yafraquna inji Allah subhanahu wataala kai idan sun ji karar law yajiduna malja'a ملجأً أو مغارات أو مدخلاً لولوا إليه وهم يجمحون لو يجدون ملجأً دادا سسامو مبوطة مقويا سجيسي سيجاسو لبي أتكي أو مغارات كوكوما سسامو واتووتا ونقرن كوغولا رمقويا أو مدخلاً كوكوما وتمشيقا إن دادا سيجاسو لبي بأغانسوبا lawallau ilaihi da sun juya zuwa ga irin waɗannan wuraren koya wahum yajmahuna zaka kansu suna gaggawar tafiya suna shiga wannan wuri suna koyewa Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fis sadaqati fa in u'tu minha radu na'am wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatu wa minhum daga cikin su munafikai a cikin majalisan annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ka sani in baka sani ba man yalmizuka akwai mai zumbinka akwai mai aibantaka fis sadaqati a cikin rabon sadaka da kake yi idan sahabbai sun tara wannan kudi sun tara wannan sadaka dan uwa addinin musulunci sai da tara kudi sai da sadaka to idan an tara kudi fa in utu minha idan an ba su daga cikin wannan kudi inda ransu yake so rabu sai su yadda su ce abu ne mai kyau ai a rika tara kudin nan abu ne mai kyau da Allah ku ji munafurci wa in lam yu'tau minha idan ba a dauki kudin nan aka ba su ba idahum yakhquna sai su koma gefe su yi tafushi su yi tahushi kaman kare malam sai su yi tafushi malam kun ji dabi'an munafikai inji Allah subhanahu wataala walau annahum radu ma atahumullah walau annahum radu ma atahumullah wa rasuluhu wa qalu na'am wa qalu hasbuna Allah sayu تين الله من فضله ورسوله يتي منا إنا إلى الله راجبون mala munafici bai ba a cikin addinin musulunci walau annahum da dai a ce su rabu ma atahumullahu sun yadda sun aminta sun wadatu da abinda Allah ya ba su wa rasuluhu da manzon Allah kowani irin rabu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauko ba su sun yadda sun aminta hankalin su ya kwanta wa qalu suka ce halbunallahu aw Allah ya ishe mu ai duk abinda muke yi domin Allah muke ko a ba mu sadaka ko ba a ba mu ba muna yi domin Allah to sayyutinallahu min fadlihi ai nan gaba ma Allah zai ba mu falalansa wa rasuluhu manzon Allah in yazo rebo zai ba mu kai inna mu dai a takeice ilallahi zuwa ga Allah rajibuna masu kodayin alheri ne zuwa ga Allah inda haka suka fada jawabu law ai la kana khairan lahum da wannan yafi alheri gare su shine jawabin walau annahum inna jawabin sa la kana khairan da haka wannan hanyar za su dauka yi musu alkhairi yace fushin me za su yi ai innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum na'am wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil na'am fariidatan minallah والله عليم حكيم انما الصدقات اي تصدقن نان idan an samu ta an tara ta masu zakka sun bayar masu sadaka ta yau da kullun sun bayar masu zakawi sun bayar an tara ta lil fuqara'i akan riba wa fakirai ne wanda ba su da shi masu bukata wani masakini da miskinai to idan babu kuma ba a tarawa yaya za a yi wannan irin ribo
wal amilina alaiha, kuma ana rabawa masu aiki akanta, masu yin aiki mu'amala da ita, suna kula da isu, suna rabonta, suna karkowa su ma in an ba su babu laifi a cikin wannan sadakoki. Wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda aka sabarwa zukatan su, idan ka cire zakka kullun ka zare kana ba wannan kana ba wannan, bari in ka cire baka ba su ba, kai shekaru kana ba su, wani ma da yazo ya ce alhaji bana ba a cire bane, mun ji shiru kaga ka sabar masa da zukatan sa, ba wai ka cire ka ba arna don ka jawo zukatan su ba, ai Allah bai saka wannan ba, babu wannan a addini. Wa fir riqabi, haka nan bayi waɗanda suke karkashin mutane suna bauta musulmi, waɗanda in an rubuta musu fansa su zo su fanshi kansu zama yaya, to in kun samu dukiya irin wannan a ba su sadaka don su je su fanshi kansu su zama yaya a harar, wato masu inji. Wal gharimina, haka nan waɗanda ake bin su bashi sun kasa biyan bashin nan, ba zurda don zalunci ba, a babu ne ana bin su bashi sun kasa biya, to in an cire zakka ko sadaka aka tara a ba su wannan babu laifi. Wa fi sabilillahi, kuma ku nemi hanyar da za a ɗaukaka kalmar Allah a bada wannan kudi, kamar yanzu yanda muka kafa gidauniya na sayen motoci a malamai, kowane jaha muke so mun yi niyyar haka, ya Allah ka sa mana hannu mun sayi mota ta farko ta majalisan Alhaji Malam Zakariya'u almarhum marigayi, Allah ya gafarta masa, bayan rasuwansa muka fara wannan aiki. To da ya rasu a majalisansa a makarantarsa da ya bari, wanda Alhaji Aminu suka gada da Malam Ismaila Zakariya'u da Malam Muhtar suka gadi wannan makaranta, to ita muka fara sayawa motan nan. A lokacin motocin ba su fara tsada ba, mun sai musu mota ta miliyan 1,500,000 ita ce ta farko, sannan mota ta biyu ita ce ta majalisan malamai ta jihar Kano, wanda Sheikh Alhaji Malam Idrisu wato rijiyan zaki yake tafiya wa'azi da ita a yanzu, tana nan har yanzu ita ma tana nan zuwa. Muka saye ta miliyan 1,800,000 duk da kuɗin ku ne da kuke bamu, a yanzu gashi nan mun doshi miliyan 2 don mota ta yi tsada, yanzu kuɗi sun yi nisa, yanzu ba su cika miliyan 2 amma sun doshi miliyan 2 da yardan Ubangiji. Kuma wannan niyya da muka yi babu fashi, wannan ba jihadi zamu muje mu yaki ba, wannan shine yanzu jihadin mu. Mu saya idan an kira wa'azi na ƙasa, kowane malume su shigo motar su zo a haɗu mu yi wa'azi, mu faɗa wa Allah, mu faɗa wa duniya alqur'anin Allah, littafin Allah. Don haka shine wa fi sabilillahi, wannan shi yasa kuma yanzu muka daura damara insha Allah rabbi. Wa bani sabili, sannan idan aka samu dan tafarki wanda kuɗin sa suka ƙare, guzurin sa ya ƙare, yayo tafiya koda mai kuɗi ne a garin su a bashi, wannan faridatan min Allah, ai qismatan min Allah, ai wajiban mi wajibatun min Allah, wannan farilla ne, dole ne, rebo ne, kaso ne daga Allah. Wallahu Allah alimun, masani ne bi ahwalikum, Allah masani ne da halayenku dai, hakimun kuma guni ga tsara dokokin sa. Yace wa minhumul ladina, wa minhumul ladina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun, eh duka fa majalisan annabi je kaje kama da yaro, udhun khairil lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin, yace mana rahmatul lil ladina amanu minkum wal ladina yu'dhuna rasulallahi lahum adhabun alim. Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, daga cikin su munafikai waɗanda suke tare da annabi a majalisan annabi Muhammadu, yu'dhuna an-nabiyya, suna cutar, akwai masu cutar da annabi, malaimuni ya kare, kuma kana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam kana cutar da shi a majalisan sa, ai madan kafirci ya kare anan. Wa yaquluna, kuma suna cewa huwa udhunun, annabi shi kunne ne, wato duk abinda suka kulla na munafici sai su ji annabi yazo a wajen wa'azi, Allah ya bashi labari yazo yana fada daya bayan daya, suka ce ta ina yake samun lakai wannan akwai kunne, yace kul, ka fada musu annabi, udhunu khairin lakum, kunnin yafi ku, domin shi wannan da kuka sa masa suna kunne da Allah ka ji munafikai, yu'minu billahi, yana imani da Allah, annabi kenan, wa yu'minu lil mu'minina, kuma yana amincewa da mu'mininsa da suke tare da shi, ya yadda da su, ya aminta da su. Kai shi wanda kuka sa kasa kunnin nan shi annabi, wa rahmatun, kuma rahama ne, lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, shi annabi rahama ne ga waɗanda suka yi imani, rahama ne ga wanda suka yi imani,
rahamani annabi sallallahu alaihi wasallama lamma ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ku ji yanda ayoyin qur'ani kowace take karfafa kowace kuma wa rahmatun annabi rahamani lil ladina amanu minkum ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku wal ladina waɗanda kuwa a majalisan annabi yuzuna rasulullahi suke tutar da manzon Allah gashi sun nuna suna tafiya da annabi sallallahu alaihi wasallama amma suna tutar da shi kai Allah ya ce lahum azabun azaba mai radalimin arme da dadin ta tabbata a gare su inji Allah subhanahu wataala ashe iya munafurci kan bai ba ɗan kwa musulmi Allah ya ce ya halifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ya ne Ibrahim dai mana wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin ya'rifuna billahi wato suna rantsuwa da Allah lakum agareku yurdukum don su yarda da ku su yadda ku yadda suna tare da ku kuma su musulmin kirki ne suna yin abinda za ku yadda da su yurdukum don su yadda da ku Allah ce wallahu Allah wa rasuluhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ahaqqu an yurduhu wato shi yafi cancantan ku yadda da shi in kanu mu'minina idan kun kasance masu imani ne dan uwa musulmi Allah ya ce alam ya'lamu annahu lam ya'lamu annahu may yuhadidillaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدًا فِيهَا يَتِي مَنَا ذَلِكَ الْخِزْيُ الْعَظِيمُ الله يَتِي مَنَا أَلَمْ يَعْلَمُوا فَمُنَافِقَيْ أَتِكِنْ أَدِّينِ الْمُسُلُنْجِ بَسُوا يَسْوَنِي بَنِي أَنَّهُ يَدْ شَأَنِي جَكِي ضَمِيرُ الشَّأَنِي إِنْ بَسُوا سَنِي بَفَسُوا سَنِي man yuhadidu llaha duk wanda yake sabawa Allah wa rasuluhu yake sabawa manzon Allah yake kullawa annabi munafurci yake kullawa musulunci munafurci fa anna lahu nara jahannama lalle yana da wutan jahannama kuma khalidan fiha zai dawama a ciki ba ruwan Allah da shi zalika khizyul azim ya dawama a cikin wutan jahannama kuwa ai wancan shine walakanci da kaskanci alazim wanda yake mai girma ya zaru munafiquna fa يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون يحذر المنافقون منافقي فسو جسورو سكيايا فا أن تنزل عليهم سورة كده وتسورة تسوقو فأكنسو فا tunabbi'uhum da dafata basu labari bima fi qulubihim da abun da yake cikin zukatansu kullu munafurci da rashin gaskiya a cikin addinin musulunci ba abu ne mai kyawu ba idan zamanin annabi ne sura za ta sauko ta bayyana da munafurcin mutum idan gon qur'ani ya gama sauka to walakanci ne zai sauka a kan mutum komin dadewa komin jimawa ulistahaji'u kace ku je ku yi ta izgilanci din inna allaha lalle allah mukhrijun zai fudda ma tazaruna abunda kuke tsoron a fudda shi ya bayyana a fili Allah zai bayyana da shi Allah ya ce wala in sa'altahum la yaquluna innama kunna nakhudu wa nal'ab yace mana قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون الله يتي ولئن سألته للئن كتم بيسو ميسا suke irin wannan kulla munafurci a cikin addinin musulunci me yasa suke kulla munafurci a cikin tafiya ta addinin musulunci ga manzon Allah na cikin ku idan ba manzon Allah a cikin tafiya ta addinin musulunci la yaqulunna za su rika cewa zai rika cewa innama kunna nakhudu ai mun kasance muna kutsawa ne wannan abu muna wasa ai da gangan muke yi Allah ya ce kul annabi ka gaya musu abillahi a Allah wa ayatihi da ayoyin Allah
wa rasulihi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuntum kuka kasance tastabiuna kuke musu injili yace la ta'tadiru qad kafartum la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum inna'fu an ta'ifatin minkum nu'adzib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin Allah yace la ta'tadiru ba ku da hangari da zaku kawo ba ku da dalilin da zaku kawo wa Allah kadi kafartu hakika kun kafirta ba da imanikum bayan wato kun yi imaninku ashe muna hurci kun bai ba inna abu an ta'ifatin minkum idan mun yabe wa wasu yankin jama'a daga cikin ku nu azib ta'ifatan damu azabtar da wasu daga cikin su ba za mu karbi tuban su ba innahum domin su kanu sun kasance mujrimina masu laifi ne kriminoli ne mazindikai ne a cikin addinin musulunci munafukai ne a cikin addini munafurci bai yi ba ɗan uwa musulmi don haka ashe kenan kun yi yanda wannan aya akwai kuma qira'an da taje ba da imani gum in yu'fa an ta'ifatin minkum tu azab ta'ifatun bi annahum kanu mujrimina an kawo shi mamnun lil majhuli an kawo shi wannan kuma fi'ilun ma'lumun yana tafi ya da mafulensa gaba daya yace almunafiquna walmunafiqatu almunafiquna walmunafiqatu ba'dhum min ba'd na'am ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbituna aydiyahum yace نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون المنافقون منافقي ماذا والمنافقات ده منافقي ماتا الله يتي بعضهم من بعض شاشي ده شاشي كاجي ايكن سو يأمرون بالمنكر سنا أمرنيني ده أبو ممونة وينهون عن المعروف سنة حنا كيكاوان أبو أبونا شريعة تايد دادشي أبونا شريعة تاشي أي أبونا شريعة تبادا أمرني كي ويقبضون أيديهم سوء ما سوء روا إن أني نتيمكو أو جنسو باسا بار وإنجي الله سبحانه وتعالى ينقوى مسلمي ما سوء قنتوان فسرا باك أبو نريكي حنو إن أنا صلى وضعوا يديني وضعوا اليمنى على اليسرى في الصلاة باشيبا wa yanuwa mumune suna cewa ya qabiduna aydihum wa suna yin qabadu don haka in ga mai qabadu munafiki ne wace irin fassara ce a'a ko ma wallahu ya qabidu wa yabsut Allah shike danke to in an ce wallahu ya qabidu Allah yana qabadu a'a Allah yana hana kudi wa yabsut kuma yana bada kudi ga wanda ya ga dama ashe wa ya qabiduna aydihum suna rike hannayensu ba sa bayarwa wa qalatil yahudu yadullahi magalula wala taj'al yadaka magalulatan ila unukika wa idan dusuni irin wannan kalmomi ashe masu dan karin rowa ne in kaga ana mutun yana sukan wato bada taimako to marowaci ne wa yaqbiduna aydihum nasullaha haka munafukai suka tashi a gaban annabi fa nasiyahu nasullaha sun manta da Allah sun manta da dokokin Allah sun manta da umurnin Allah ɗan kwa musulmi fa nasiyahum Allah sai ya manta da su wato idan mun mahurci ne ku dubi yanda Allah ya munafukai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tirin musulunci ya manta da su innallaha al innal munafiqina lalle munafukai masu kullu munafurci cikin addinin musulunci humul fasiquna sunne fasikai al kharijuna ay al fasiquna ala wazanil kafiruna ay ala wazanil fa'iluna ay al kharijuna an ta'atillahi wanda suka fice wa Allah ta'a sai Allah ya ce wa'adallahu al munafiqina wa'adallahu al munafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama khalidina fiha yace mana hiya hasbuhum wa la'anahumullah wa lahum adhabun wa'adallahu Allah yayi alqawari madan alqawarin Allah inna Allah la yukhlifu al-mi'ada Allah yayi alqawari ga almunafiqina munafiqai maza wal munafiqati da munafiqai mata wal kuffara wato da kafirai malan kaji kungiya guda biyu munafiqai maza da mata da kafirai Allah ya musu alqawari nar jahannama shi kafiri kafirai su ba su yadda da Allah ba ba su yadda da manzon Allah ba ba sa sallah ba sa azumi ba sa zakka
ba su yadda da dokokin Allah ba. Shi kuwa munafiki ya ce ya yadda ya yi imani, ya yadda da Allah, ya yadda da manzon Allah, ya yadda da littafin Allah. Amma sai ya zo ƙarƙashin ƙasa yana zindiƙanci yana ƙulla munafurci. Zamanin manzon Allah a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da su da kafirai Allah ya musu alƙawarin nara jahannama, wutan jahannama. Da kafirin da munafiken gashi ba suna sallah. Allah ya ce amma musu alƙawari wutan jahannama khalidan fiha kuma za su dawama a ciki. Kai hiya hasbuhum ai wutan jahannama kan ta ishe su za ta isa maganin kowa. Wala'anahumullahu Allah ya tsine musu walahum azabun kuma suna da azaba muqimun dawaman ma tutur har abada kai kallazina min qablikum kallazina min qablikum kanu أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا نعم فاستمتعوا بخلافكم يعني إبراهيم مجيمنا كي كرك بعضا ونكراتو نعم فاستمتعوا بخلاكهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخدتم كالذين خاضوا كاي إبراهيم كساكي وانا غير وخدتم كالذي خاضوا أولئك هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون الله يجي كالذين من قبلكم وين نبيئا منافكنا لك من نبيئا متانين لسكي قبانينكم كانوا أشد منكم قوة وإن سنكسن سنفيك كارفي وأكثر أموالا كما سنفيك دوكيا وأولادا سنفيك يوان جادا fastamta'u bi khalaqihim to duk abunda Allah ya ni'imta musu da na dukiyan da na ƴaƴan da na da'in auto da na lafiyan sun ji dadi da shi shine fastamta'u bi khalaqihim da abunda Allah ya ba su fastamta'atu kuma munafukai na yanzu ku ji dadi bi khalaqikum da abunda Allah ya ni'imta ku da shi kamar tamta allazina min qablikum kamar yadda wa'anda suke gabanin ku suka ji dadi bi khalaqihim da abunda Allah ya ni'imta su da shi wa qurtum kukusa ku ta tsageranci ku ta munafurci a cikin addini kallabi khadu kamar yadda su ma suka kutsa inji Allah ulaika irin wadancan mutane da nada'in da amin qablikum din da suna yanzu habitat a'maluhum wato ayyukansu sun lalace fi dunya anan dunya wal akhirati da kuma lahira wa ulaika humul khasiruna wadancan sune masu hasara in kiyama ta tsaya gaban ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون الله يجي ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم شن وإنهم بتاني لابارين وإن دسوكي غبانينسو لابارين وإن دسوكي غبانينسو بايزو ما سباني قوم نوح إرين أكيو متانين النبي نوح wa adi irin yanda aka yi mutane adawa wa samuda irin yanda aka yi samudawa wa qaumi ibrahima da mutane annabi ibrahim wa ashabi madiyana da mutane madiyana mutane annabi shuaibu wal mutafikati da mutane annabi lutu su wadancan atatun rusuluhum bil bayyinati hujjoji mabayyana sun zo musu amma Allah yace subhanahu wa ta'ala suka ki Allah yazo duka ya gama da su to gama wanda Allah yayi da su yake cewa ma kadallahu liyazlimahum Allah bai kasance shi ya zalunce su ba walakin sai dai kanu sun kasance an fusahun kansu da kansu ne yazlimuna suke zalunta yace wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd yace ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yuqimuna as-salata wa
يؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم الله يأتي والمؤمنون مؤمنين ماذا سوكما والمؤمنات مؤمنين ماتا وإن سوك إيمان دومين الله بعضهم أولياء وبعض يشاشي سمسوا يشاشي نسوما يأمرون سوكو سنة أمتا بالمعروف دا أبونا شريعة تتي أي دا أبونا شريعة تي دا أي دا أبو ميكاو كما يدى شريعة أي دك أبونا شريعة أمرتا وينهون عن المنكر سنة حني قمد ممونا أبو إندي الله ويقيمون الصلاة سنة إيدة صلاة ويؤتون الزكاة سنة بعد ذكاة ويطيعون الله سنة بين الله ورسوله دا منظر أولئك إرم وأنت متاني سيرحمهم الله دا سنة الله دا جيتو سينزو دنيا دا لاهرة إن الله للي الله عزيز مبوائيني حكيم قنيك أردو كوكينسا الله مبوائيني أكيائيشي ثورم آية إيمان سقوانا نعم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنة جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم وعد الله المؤمنين سوك مؤمنين ماذا والمؤمنات المؤمنين ماذا ثم الله يبص القوري كما إن الله لا يخلف الميعاد alƙawarin ne musu jannati na gidan dajin aljanna jarimin tati hal anharu wal qura musike gudana a ƙarƙashin ta khalidin fiha kuma suna madawama a cikin ta wa masakina tayyibatan da gidaje kyawawa gidaje benaye akan benaye masu kyau duka fi jannati adin a cikin aljanna zama a cikin aljanna ni'ima bayan nan waridwanu minallahi akbar yadda daga Allah har abada ba za su mutu ba har abada ba za su mutu a da'in nan ba har abada da'in nan ba zai kare ba Allah ya dinin su babu abun da za su yi su yi Allah laifi a cikin aljanna akbar shi yafi girma ma wajen dadi zalika ai samu haka yace huwal fawzi shine ribo al azim wanda yake mai girma dan uwa musulmi wannan darasi namu anan zamu dakata da shi abun da muka fassara a ciki da kuskure Allah ka gafarta mana abun da muka fada daidai da ni da ku dan uwa masu sauraro duk inda kuke a duniya Allah ya tara mu a cikin lana ya bamu ikon aiki da shi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu Allah ya gafarta dukkan sauran yan uwa musulmi Allah ka ubangiji ka zauna da mu lafiya ka zauna da kasashen mu lafiya rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna لنكونن من الخاسرين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة